muhimmiya ita ce baiwa masu garkuwa da mutane kuɗi don amfanshi ɗan adam. Idan har Allah subhanahu wa ta'ala zai hana baiwa makiya na yaƙi kuɗi don kar ka ƙarfafe su ci gaba da yaƙanku, to ina ga mutanen da dan zalunci da ta'addanci za su zo su kama mutum su ce sai an ba su kuɗi, an haɗa musu kuɗi sannan za su sake shi. Ku haɗa kuɗi ku bayar a saki wannan mutumin haramun ne, laifi ne. Idan a cikin kuɗinsa ya ga dama shi da kansa ya cire cikin kuɗinsa ya fanshi kansa, to wannan ya ga dama, amma ba shi ne abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓan masa ba. Ko hadisin Abu Huraira na Muslim, wani mutum ya zo ya sami manzon Allah ko sallallahu alaihi wa sallam, ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala ya rasulullah ara'aita in ja'a rajulun yuridu akhdha mali qala la tu'tihi qala fa in qatalani qala faqtulhu qala fa in qatalani qala fa anta fil janna qala wa in qataltuhu qala fa anta fa huwa fin nar. Yace ya rasulullah, wani mutum ya zo ya sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace mutum ne ya zo yana son ya kwace kuɗi na. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce karka bashi, karka bari ya kwata. Ya ce to ya Rasulullah in ya yaƙe ni, ya ce yaƙe shi kai ma. Ya ce ya Rasulullah in ya na kashe shi ba, ya ce yana wuta. Ya ce in shi ya kashe ni ba, ya ce kana aljanna. Saboda haka bai halatta ba ka ba mutum. Kuma sannan wannan bayar da kuɗi wato a babin saddu zari'a, babin toshe kafan barna, daga cikin mafi girman hanyar toshe wannan kafan shine mutumin da yake wannan barnan ya san duk abin da zai yi ba za a bada kuɗin ba. So da haka a ƙarshe shi zai wahala ya barnan kuɗin shi na abincin da ya ba wannan mutumin, ya barnan bullet ɗinsa kila da ya amfani da shi ya kisan da lokacinsa, amma ya san cewa ba za a bada kuɗin ba. Wanda duk kuma aka zo aka kashe lokacinsa, ya yi Allah ya ji kansa da rama, shahidi ne, dan aljanna ne. Ina fatan mun fahimta. To idan al'umma ta tsaya akan wannan ka'idar da musulunci ya aje, za a magance wannan bala'in, za a magance wannan bala'in. Amma matukan dan adam mutane za su ci gaba da bada kuɗi don su fanshi nasu, to matukan waɗannan wanda ake ba kuɗin za su ci gaba da amfani da kuɗin don nemo wasu makaman, don ci gaba da firgitar da mutane da mai da abin da ya tsayayyen sana'a wanda har zai zo ya fi ƙarfi, jami'an tsaro ya fi ƙarfin kowane irin hanya da za a bi don a dakile shi. Don haka mafi girman hanyar hanawa shine saddu zari'atihi. Ya san cewa wallahi in ya kama mutum sai dai ya je ya yayyanka shi ya gunduwa da namansa. Amma akwai wani bawan Allah a Katsina, Allah ya ji kansa da rahma, kuma yana daga cikin rauninmu. Ya kamata a ce wannan mutumin iyalinsa da ‘ya'yansa da iyalinsa ba su ƙara shiga wahala ba, kuma al'umma sun ɗauki nauyinsu. Allah ya sa an yi ɗin ko wanda aka zo ana ciniki a cinikinsa shi da danginsa, ya karɓi wayan a hannun ɓarayin ya ce kar ku ba su, ku bar su kashe ni, Allah ya ji kaina, lokaci na yayi, ya yi masu wasiya. Shikenan ba a ƙara jin labarinsa ba. Da al'umma duka za su koyi wannan. To amma muna san rayuwa kwarai, ga shahada Allah ya bamu, shi kuma lokacin nan dole za a zo masa, dole za a zo masa. In baka tafi yanzu ba za ka tafi daga baya. Kuma ni ina ganin wannan dama ce ma ta mu gwada jihadi. Kila Allah ya kawo mana jihadi ne, ko Allah ya kawo mana jihadi ne da arha. Idan har irin waɗannan suka kama ka, to ga dama nan na jihadi kawai. Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani, Allah ya karɓi shahadar mu, shikenan. To idan al'umma suka tsaya akan wannan, wanda kuma shine abin da wannan ayar take nuna mana, fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fa tahriru raqabatin mu'mina. Amma ba magana diyatun musallamatun ila ahli. Da za ka yi ka ba mutane kuɗi kuma ka karfafe su, wanda za su zo su yaƙe ka, su cuce ka.